Real Madrid za ta fafata da Leganes yayin da Barcelona za ta je Valencia a zagayen kwata final a Copa del Rey. Bayan da aka raba jadawalin a ranar Litinin din da ta gabata. Wani wasa da zai dan karen zafi shine tsakanin Atlantico Madrid da Getafe. Yayin da za a yi ta taburza tsakanin Real Sociedad da Osasuna. Ana sa ran buga wasannin da zai gudana a ranar 5 ga watan Fabrairu mai kamawa. A jadawalin ya bayar da daman sake buga El Clasico wato karawan amayya tsakanin Real da Barcelona. A wasan karshe da suka dade ba su haɗu ba a gasar tsawon shekaru. A bangaren hadadan 'yan wasanni kuwa, Napoli na fatan cin mai yarjejeniyar fan miliyan 50 domin ɗauko ɗan wasan gefe na Manchester United da kuma Argentina Alessandro Garnacho mai shekaru 20. Aston Villa ta yi watsi da tayin da West Ham ta yi mata na fan miliyan 57 kan ɗan wasan gaba Joao Durhan. Kan cewar Villan ba ta da niyyar siyar da ɗan wasan gaban na Colombia mai shekaru 21 wanda darajarsa ta kai zunzurutun kuɗi fan miliyan 80. Manchester United na tattaunawa domin ɗauko ɗan wasan baya Patrick Dogan da Kalase, inda ake sa ran ɗan wasan mai shekaru 20 zai mai gurbin da ake da shi a ƙungiyar da Ruben Amorim ke jagoranta. Inter Milan da Borussia Dortmund na ƙilla ido kan ɗan wasan tsakiya na Ingila Jack Grealish mai shekaru 29, ganin cewa babu tabbas game da ci gaba da zaman shi a Manchester City. AC Milan na tunanin ɗaukan aron ɗan wasan gaban Manchester United Rasmus Hojlund mai shekaru 20 da ne a duniya da kuma Joshua Zirkzee mai shekaru 23. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.